Hajiya Hannatu masu saurari za su cikakken sunanki. To jama'a assalamu alaikum, da farko dai sunana Hannatu Bashir wata aka fi sani da Hanan. To Hajiya Hannatu Bashir Hanan kuma producer kuma jaruma a Kannywood. Ga taro kun shirya wanda taro ya kai taro, wani irin farin ciki zaki nuna dangane da halartar 'yan uwanku tsofaffi jarumai da sababbi 'yan uwanku da kuma na bayanku a cikin wannan rana ta taken sallah? To alhamdulillah na yi matukar farin ciki ganin yadda aka shirya wannan gagarumin taro na matar Kannywood wato K1 kenan. A wannan taro abin da sani matukar farin ciki za ka ga tsofaffin jarumai da sababbi da waɗanda suka taso da waɗanda suka kokarin tasowa gaba ɗaya an haɗu guri ɗaya, an haɗa a rumfa ɗaya ko kuma in ce lema ɗaya, ana so a yi wani abu wanda ba a yi a baya wato sada zumunci. Ƙungiya ce ta matan Kannywood, babu sabo babu yaro babu babba. Ƙungiya ce wanda ake so a haɗa kai, to kaga ina ga haɗa kai da manya da ƙanana da yara da wanda suke tasowa, su wanda suke tasowa suna koyi da manyan da suka daɗe suna ciki. Shi yaro idan yana cikin manya lokacin da wani abu ba daidai manyan za su rinka kwabarsa. To wannan kungiya tana da matukar muhimmanci kuma na daga na gaba ke ganin zurfin ruwa ke. Yawa daga na gaba ke ganin zurfin ruwa, kuma duk inda aka ce tunda akwai iyayenmu, akwai yayyinmu, akwai kuma kannanmu, to dole su ma suna kallon abin da na gaba suke yi da kuma su ma za su gyara. Irin wannan abin aka rasa ake samun kurakurai da dama a irin 'yan matan da suke shigowa yanzu. Rashin haɗuwa da manyan su ringa ba su shawarwarin yadda ya kamata, gogayya yawa su ringa ba su shawarwarin yadda ya kamata su ringa tafiya da abubuwan, shi ga janyo wasu ƙananan matsaloli a Kannywood. Amma wannan kungiya da aka bata wajen K1 tana da group kuma kungiya ce mai rijista wanda tana da shugabanci. To idan ya zama an haɗa a rumfar ɗaya insha Allah zan iya cewa za a samu abin da ake so, za kuma a samu canji da gyara a gurin mata da dama. To alhamdulillah kina ganin wannan manufar taku an fara samun nasarar abin da kuka kudiri a zuciyarku kenan ko koya? Alhamdulillah an fara samun nasara, alhamdulillah. Tun yanzu mun yi taro muka ce taro muke son mu yi kuma matan akai kokari aka fito don a zo a yi taron haɗa kai a yi zumuncin gaba ɗaya a ji manufofin taron, sannan kungiya tana kokari wurin yin kuri wurin ganin ta yi wani motsi don ta taimaki matan. To Hajiya Hannatu masoyanki da yawa suna ta so su ga cewar Hajiya Hannatu ta yi aure. Wai shin yaushe muke sa ran za mu ji an yi da ke ne? To alhamdulillah aure nufi ne na Allah, kullum muna faɗa duk da akwai niyya, yana da niyyar aure kuma kwanan nan za a ji aure na insha Allah. To masha Allah, menene fatan ki ga masoyanki? Fata na ga masoyana ina musu fatan alkhairi a koda yaushe, ina kaunar su kamar da suke kaunata, ina musu fatan alkhairi, Allah ya taimaka. To muna godiya Hajiya Hannatu. Na gode.